Yawwa. Kin san sha'ani na rayuwa. Baby a tsari na gaskiya kwana biyu na dan shiga rububi ne saboda sha'ani na rayuwa. To baby ba ki da matsala. Mu kin san sha'ani na tambayoyi da ansa. To zaki ga ana yau sannu kina nan ashe. Wallahi. Na sarki barka dai. Alaramma ina gajiya. Dama na ce in Allah ya sa ka zo do Allah ta gaya mun saboda ina da wasu 'yan tambayoyi da nake so ne. Allah sarki. Do Allah alaramma wani abu ne koko na tafarki ne koko ta hanya mutum zai rike i zama na ya rabota duniya da lahira. To shi tafarki da mutum zai iya bi tsira duniya da lahira da kuma abin da dan adam musulmi ya kamata yi domin in rabauta. Wato in ka rike Qur'ani mai tsarki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to muna da yaƙini sha Allah ka rike da yaƙini da aqida to ka tsira. Amma dukan sa ciki kaga bariwa biba shi kansa yana da mutukar muhimmanci a musulunci. Wani irin bariwa biba kuma ka ce mutum ya rike hadisi da Qur'ani kuma ka kazancan wani bariwa biba. Ya ma ka rike in bai ma ba abin da ka na gaya mu na sani na gaya ma baby mu ci gaba da abin da ya dame mu. To an yi zancen abu ka ce Qur'ani ka ce hadisi kuma ka zo ne zancen wani bariwa biba kuma wani irin bariwa biba kuma. Haza bari hazihi dari bari haza hablu bari haza hablu biba haza hablu taki. Yawwa yanzu kin ga in Allah ya ban sa'a na zo a sauƙaƙe sai in shiga inda nake so. Allah wai na za ka je wallahi kai ba ma wani tambayar da zan maka wallahi in dai ka sa kafa ka fita a cikin gidan nan sai dai in bana numfashi na gaji da wannan wulakancin da kake min a cikin gida tun da kake baka taɓa wannan kwalliyar ina cikin gidan nan ba sai ya zuwa ta kanka tuna zaka je bin ƴan matan naka ka saba dama ai ƙawata ta faɗa min haka shine ka cancara kwalliya zaka tafi na iya yin kwalliya in saka kaya amma bai dame ka ba amma na waje sun fi burge ka. Duk wadda ta zo ta gaya miki cewar wajen wata zani ko gurin wata nake zuwa to ta kai zindikiya katuwar banza katuwar wofi. Ni nan da kika gani wannan kwalliya da na shirya na cancada gobe ne za a yi maulidin ƙasa a jihar Kano Asabar kenan. Shi ne abin da isa ne wannan kwalliya saboda mu a tafiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muka kware. Zan je gurin maulidi ne wanda za a gabatar a Kano gobe Asabar 6 ga watan 4 na shekara ta 2019. Wanda manya-manyan iyayenmu malamanmu za su halarci wannan guri akwai Sheikh Dahir Usman Bauchi akwai Allah ijikan murgayi ubangiji Allah ya kai haske kabarinsa al Sheikh Khalifa Malam Isyaka Rabi'u kadimul Qur'an kenan na kasa baki daya kuma shine uba na dariƙa kaf wanda da Allah ya sa a ce in iya da rai to sai in ya zo gurin Isyaka Rabi'u sai ya ƙara masa matsayi akan wanda yake da shi kuma insha Allah iya aljanna ni ina da wannan zan zo yanzu in je saboda sauri nake kin san abin sai a hankali amma to me yasa baka gaya min ba da ba sai in shirya mu tafi tare ba to shikenan amma duk da haka bata ɓace ba zan je in duba kuɗin dashin da aka kawo min jiya sai in bayar a so min aya da soko zan yi kunun aya idan zaka tafi gobe sai ka tafi da shi dan ubangiji Allah ya sa mu aladan ai wannan shine gangare al'amari zai fa muna gama karatun diwani nace ba abin da zan yi sai na dinka sabon yaki wannan rike ni da kika ni kin mun daidai aikin ƙara dora na hanya alquran alaihi salatu lahi summa salam amma mu sai na dawo fa. Salamu alaikum. Ranka ya daɗe na ga ranka gaba ɗaya ranka a ɓace kake gaba ɗaya. A shari'a nake amma sai nake yin ta a zuci saboda malamai sun ce yin a shari'a ga mu da muke da mulki akwai matsala. Ban fuskanci abin inda ya dosa ba. Ban fuskanci inda magana ta kasa dosa ba. Yanzu dan Allah dan annabi a jihar Kano kana da ɗan takarar da idace kana da wanda idace i mulki Kano in ba Abba Kabir Yusuf ba. To ai ko na goye yace Abba gida Abba. To shine ai. Na goye ma. Nan fa na zo zan fa wuce fa na ga wani yaron nan ya dau guski kira yake Abba gida Abba amma saboda bakin hali da bakar zuciya kai ka faɗi ba za ka bar mai nasara ba ai mulki na Allah ne idan Allah ya so kai mulkin Kano sai kai wai da ma ta kuma wata tambaya kai baka ji wani abu ma da ya bata min rai shi wancan din da ya faɗi karuwarsa ta fito duniya tana zage wai an ci kuɗin sa ka ji yar baliyan wai hada to ba in gaya mata tafi
abin da ake fama da shi a arewa in ka cire Janar Muhammadu Buhari shugaban kasa mai nasara to ba mu da dan siyasan da ya wuce Kwankwaso babu ba kuma mu da mai kimar da ya wuce Kwankwaso wanda in dai Kwankwaso in nuna mana kai ice mu yi ka to lallai bugu da ƙari mu dinnan za mu yi ka amma wannan atika take ko wace ce kuma kai da kake wannan magana ma yanzu wancan din mai babban aljihun nan mai aljihun mai wuyan rago mai dan babban aljihun nan aljihun kwaso da zuba to albishirinka goro Kwankwasa da kansa ice yanzu abba in ya ci takarar gwamnan Kano ba zai ma yi wando ko aljihun wando ba za yi mai ai shi wannan shi baka san ai shi ya san halacci ya san halacci yawa waye ma lalle yake ko lalle shine kai kara ko Allah rabu da wannan alhakin talaka ne yake taba ka san su na da wani abu guda daya dan mutumin da zai zo in nuna talaka ne nasa to su kuma shi a duniya ba shine nasu ba wannan gaskiya ne saboda har ga Allah ni kaina lokacin da aka ce za a sai da NNPC na tsaya na shiru na ga abin kamar ya dace daga baya sai na gane fa cewa lallai in dai so ake ai shugabanci a Najeriya ba kamar Janar Muhammadu Buhari kan uba kuma na riga na gano rudata aka yi rudin shedan ne kawai i dauke ni aka dauke ni aka kai ni inda ba zan fita ba ashe mu ma da muka bi shi a baya ba kaunar mu ike ba to bari in gama wani abu kaji ai shi Buhari na farko bari ka jin gama shi angon shi fa angon mace bi ne a inda Allah ya halice shi angon Aisha ne angon Aisha ne kuma angon Najeriya kuma angon Najeriya ne sabo kitikil ni abin da yake damuna kuma shi Buhari nan ai shi gaba ɗayan ka dubo zabin mai hankali ne kuma burin iyayenmu ba dan baliyan ba kai haba wanda wai kaji gidan sama bai rike ba da an karbe mana kuɗi mu za mu war abba kabi su bai takara ba saboda waye a to kuɗin na suwaye kuma in ma ya ci banza dama kuɗin talaka ne kuma kai abin da aka ce jama'a in mutum mai tunani ne mai hankali aka ce an yanzu siyasar yanci ake ba ta kuɗi ba to da ya rike kuɗin nan ya hana heme ya tira bansa ni ya burge ni wallahi ka san Allah an ce an bara karba ko ni na samu wannan kuɗin ciza to an ci banza ni kuma abba kabir yusuf shine gwamna insha Allah a kan wancan din takarar ma da ya faɗi da na ganye ana hira da shi a TV na ganye a zano din ka san wani irin kai ne da shi ina irin kukan nan na na nemi fuskar na rasa ka kalli sangaya na kalli sangaya ka kalli sangaya na kalle ta to da kukan atika da kukan alinuhu a sangaya duk ɗaya ne wallahi tallahi da kukan atika da kukan alinuhu a sangaya duk ɗaya ne kuma da wa'azin atika da rawar bosho a kujerar tsakar gida duk ɗaya ne wallahi duk ɗaya ne kuma ka ai alinuhun da yake da ilimi da ka san yi mutum ne mai ilimi mutum ne mai tunani he maza yi koma he je Buhari yo ai shi ni tintin na gama gano mai hankali ne ni kaina ina gaya ma ina da tabin hankali ina da hawan jini shi yasa sai na bi tafiyar ita atika ban gane makiyar mu bace sai yanzu tun daga ta mu daga can sama mun yi tunanin kamar tana shirin kawo wani gyara ne ko na abu sai muka bi ta ashe shegiyar uwa ce mai kashe 'ya'yanta sai ga yanzu idan ma abu ɗaya wai ai an ci mana kuɗi mu ma abu kowa zai faɗi kada abu ci Kwankwasa zai munna yanzu in dai mutum mai hankali ne a arewa ka duba Kwankwaso shi ya ba 'yan makaranta uniform kyauta ba abin da aka ci da 'yan makaranta ba abin da aka ba da littattafai akai wane ne akai waye a arewa ko wani lokaci a Lagos can cikin wani guri ba Lagos ba dai can kudin nan wani mutum haka kurin idirfafu kashe Hausawa idirfafu kashe mutanen mu Kwankwasa ice in dai ba a daina kama dan arewa to lallai duk wanda ike Kano in dai kirista ne ba zai ma fito ba dan siyasa ne mun yi barkwancin kaza sai aka samu zaman lafiya sai wancan ya hakura ya kyale aka yi kuma aka zo nan ma kuma aka samu nasara yanzu ai shi wannan shugaban ne yanzu na kan wanda ya kara maimaita General Buhari shi zaman sa nawa da Kwankwasan yana kan wannan mulki kenan wali shugaban kasa kenan ina amma dai ni yau rai na bace yake Atika ta bata min rai. Atika kin bata wayanki. Atika sharwa zai gagare. Ai bari in jama. Atika zaki gagara fitowa. Kamar mun yi wani malami. Wanda yace duk wanda yace addu'a talaka bata karbuwa. Allah ka hana shi mulki kuma ka jarabce shi da san mulki. To ba zai samu ba. Kaga wannan addu'a Allah ya ji kan malamin nan Allah ya sa ya gama lafiya. Mun da mulkin gidan sama yanzu ya gagare shi. To yanzu ka gama ta sama gaba yajin ta nawa mata ta. Mutum ya kame dambun nan ta gama. Na gani ta kunya hetiri take. Mu je mu sa ta gaba. Ka ga wai mutum wai gaba kan nan kamar an sa fura a jikin tsinke. Wai zai mulki Najeriya. Ka san na taba zuwa Sudan. Ka taba ganin shanun Sudan? Na gansu ka san ni ban yi nisa ba na gansu a hoto. To da ka gansu ya kaga. Na gansu kan nan kamar an sa fura a jikin tsinke wani kwan. Kai fa zan mai da mu. Ya kaya. Gaba na shugaban kasar Kenya. Let's go.
lokacin da za a yi wa shugaban kasar Kenya juyin mulki lauyansa da ya tsaya gaban gwamnati irin kayan nan kaga haka yanda zai shiga nan ka san shugaban kafar Baradal Mr. Kwabarat din nan Mr. Kwabarat shi wannan shi ma yayi bal ai ka san tarin kai kwallo da Kano mai da ke koma ba Allah lokacin da muna bal lokacin da shi ni ina Santas shi ina Manero a lokacin Atlantico Manero kuma lokacin na tibal 2000 itibal 970 ba haka bane ai duk duniya mutumin da ya ci bal 2000 fele to ai shi din ito 1700 yau ba Allah zarki kai dona ka tafi ka dode kunnan ka diddam ai na gama tausaya masa ne salan mota ta zo ta kade ba wanda zai taimaka ma ko ai na rage bolin kai kuma tifa yanzu sun yawaita a gari sanyi ya zo a banda mai tifa zai wanko